Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani la taqrabus salata wa antum sukara kada ku kusanci sallah kuna cikin maye wannan kalman idan kaga Allah ya amfani da ita to hanin yayi tsanani don Allah ya amfani da ita wajen zina wala taqrabuz zina wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wato kusa da sallan ma karkai kusa kenan ka ko alwala ma karka daura inda kana cikin maye wa antum sukara hatta ta'lamu har sai kun san ma taqulun abinda kuke faɗa wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu haka kuma wanda yake da janaba shi ma kada kusanci masallaci sai dai mai ketarewa mai ketare masallaci kaman ga kofa nan ka zo ka ketare an gane ko yawa inda mutum yana janaba haka har sai mutum yayi wanka Allah ya ce wa in kuntum marda in kun kasance kuma baku da lafiya au ala safarin ko kuna halin tafiya wannan duk wani ruksa ne Allah zai kawo bayin shi an gane yawa in ka kasance baka da lafiya ko kana cikin halin tafiya au jaa ahadun minkum min al-ghaid ko kuma ɗayan ku ya kasance yana da bayi da tsarki bi ma'ana akwai fitsari a jikinsa ko yayi fitsari aula mastumun nisa ko kuma mutum ya sadu da matarsa falan tajidu ma'an kuma bai samu ruwa wanda zai yi tsarki ba tsarkin nan na fitsari ne ko na bayan gari ko kuma tsarki na janaba an gane ko duka baka samu wannan ba saboda ruksa na addinin musulunci sai Allah ya ce fatayammamu sa'ida kai taimama da kasa tayyiban kasar mai tsarki to ya ake taimama yanda Qur'ani ne ya kawo taimama duk wanda ya wani kare yayi taimama wanda ba annabi ya ce ai ba kuma biya kawo taimama wanda ba Allah ne ya ce ai ba an gane ko bari ku ji da kyau Allah ya ce fatayammamu sa'idan an gane ko ku yi taimama da ƙasa tsayiban mai tsarki ya za a yi famsahu bi wujuhikum wa aydikum ku shafi fiskanku da hanayenku ya ake taimama ta sunna in ka dago ka buga ƙasa haka in akwai duwatsu sai ka dan karkade sai ka juya tafin hannu haka sai ka shafa fiskanka kana shafawa kana yin haka ka gama taimama ko janaba ne a jikinka muddin ba ruwan wankan janaba za ka yi sallar ka an gane baka da kayi fitsari ka share da dutse ko kuma bayan gari ka share da dutse baka samu ruwa da kai na ruwa ba kuma ga sallah ta zo yadda ka ga nan haka taimama take zaka bugi ƙasa ka juya ka shafi fiskanka ka shafi hannunka duk wanda ya ce maka yi bugun kasa na biyu wannan bid'a ne bai tabbata a sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam ga ma aya nan karara famsahu bi wujuhikum wa aydikum an gama ko ba gama ba to wani dan zarbabi ya ka zo ya ce maka sai an yi kaza to mu dai mun tsaya anan